akwai malamai amma kaga wannan malamin sheik to ni bayan shi akwai wani kuma a masu suka ko na Katsina din nan akwai wani su dai suna nan dai kamar 4 ko 5 haka wanda nike bala'in so sosai don me faɗin gaskiyansu wallahi ni bana gani suna kallon fuskan wani faruwansu suna faɗa abin da suke gani ya dace a yi. Kiristocin Najeriya inda gaske kuna son ƙasar nan ku fito mana da Kirista wanda yake da amana wanda zai iya rike ƙasa. Musulmai inda gaske kuke ku ɗauko mana musulmi mai amana wanda zai iya rike ƙasa. To sai a zo kar a yi maganan kuma mai addini ne tunda mun yadda duk masu addini ne sai dai wannan yana ganin nashi ake karɓa to mu bar wannan mu zo mu duba to a cikinsu wane ne ya fi gaskiyar cewa yana da amana ɗin kuma zai iya. Amma za a yi ta cutan ƙasa haka idan musulmi kuna da kunya wallahi tallahi za ku rage wani abu a ƙasar nan. In kiristoci suna da kunya za su rage wani abu a ƙasar nan. Rashin kunya ne wannan abin. Ana kashe mutane wai ku zo za a yi kamfen wai ba za ku yi maganan tsare rai ba. Yau din nan naji sanata guda yana cewa har section din ya kira a cikin constitution din ƙasa ya ce manufar gwamnati a constitution din Najeriya shine tsararan bayin Allah da mutuncinsu. Yanzu ana tsararan bayin Allah a Najeriya? Tun nawa ake kashewa on daily basis a Najeriya? Kuma 'ya'yanku ake kashewa, iyayenku ake kashewa, 'yan uwanku ake kashewa, kannanku ake kashewa, matanku ake wa fyaɗe marasa kishi. In ba rashin kishi ba a je a ɗauki mace a yi mata fyaɗe. Akwai ƙauyen da aka je cikin masallaci aka shimfiɗa katifun abin nan, aka tara matasan ƙauyen aka ce wallahi sai kun share masallacin nan, kazaman banza kun bar masallaci ba tsafta. Suka share masallacin aka ce ku kwashe ta abin nan shimfiɗar masallacin duk ta yi datti. Suka kwashe suka sa a waje aka ce ku ɗebo katifun ɗakunan ku. Suka ɗebo katifu suka zuba aka ce wa mata to ku shigo da matanku. Aka yi jima'i da matansu, aka wa matansu fyaɗe a cikin masallaci. A ƙasar nan aka yi wannan a arewacin Najeriya. Banda a ɗauki ɗa jinjiri a jefa shi a wuta a ce sai kun ci nama. Lokaci ya wuce wanda mutane da su dinga kullum wai sai alkur'ani da su bude, sai bible da su bude, sai abin da bible ya faɗa shine da su yi. To wannan kasan zamanin yanzu ba ta canza. Mutane ba su da jin tsoron Allah yanzu, ba su tsoron Allah. Suna gani kawai idan sun mutu in wuta ne su je, in aljanna ne su je. Saboda haka a yi tunani ta ya za a yi jara da duniyan yanzu, abubuwan da yake faruwa. Idan ka samu dama a matsayin kai malami ne, mutane suna karkashin ka yi tunani me za ka giya musu da zai amfana a wajensu. Me za ka giya musu? Ba kawai kullum za ka ce wai wannan aya ta ce wannan sura ta ce wannan a'a hadisi ya ce wannan. To ka yi amfani da hadisin ka kawo ta a zamanin yanzu, ta yaya zai amfana, me zai iya yi. Mutane yara suna mutuwa a banza, mutane yanzu ba su tsoron kashe mutane. Kana kashe ɗan adam kamar kai wanda ya kamata ya zauna ya samu ci gaban duniya. Kai domin son kuɗi ka je ka kai shi, ka yi blood money da shi, kana neman kuɗi, shi baya neman kuɗi, ka kasa giya mishi. Kaga ɗan siyasa a masallaci, ka kasa giya mishi gaskiyan da ya kamata, domin suna zuwa su baku kuɗi. Wani su coci idan sun ji shugaban ƙasa da zo cocin su yau, da ka ganda su je su yi gyara ko'ina, su yi fenti, su yi a kan me. Shugaban waye ne? Shi ba kamar mu yake ba. A gaban Allah kowa ɗaya ne. Shi yasa bai kamata wani malami yana jin tsoron wani ba. To tun da mun riga da mun sani ba, malamai yanzu kowa yana yi makansa ne. Idan dai mun ga kai hanyar ka bana gaske bane, mu za mu yi ta tattauna asirin ku, ko ka so ko baka so, da mu yi ta giya ma mutane kai ba mu son wazinka,
wa'azinka na ƙarya ne kuma za mu fallasa ka kowane lokacin da ka fito ka yi magana. Saboda haka malam muna tare da kai 100% domin kana mana ƙoƙari, kana gaya mana gaskiya. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake mu duka, Allah ya taimake malamai gaskiya wanda ni ban sani ba kuma ko kun sani, kuma ya san kansa. In kana yi da gaske Allah ya san da kai, kuma Allah zai taimake ka ya jara ma gida.